Tofa wata sabuwa asirin ministan tsaro ya ƙara tonuwa bayan ya sa wani yaronsa ya kira Musa Kamarawa domin a samu a yi sulhu akan wata dambarwa da ta taso cikin satin nan, inda babban malamin addini yake fitowa yana sukan ministan tsaro, inda ya ce duk wasu laifuffuka da ake yi a ƙasar nan lalle da sa hannun ministan tsaro, inda shi kuma ministan tsaro ya fito ƙuru-ƙuru ya musanta haka, inda ya ce wannan zargi da Shek Murtala Asada yake masa ba zargi ne na gaskiya ba, inda kuma wannan abun da shi ministan tsaro ya fito ya faɗa wasu da dama sun yarda da kalamansa, inda kuma wasu ƙuru-ƙuru suka ƙaryata shi, inda kuma wasu suke hange wannan magana da zai faɗa a nan a zahiri ba za a iya gane menene gaskiyar magana ba. To amma dai kamar yadda ya riga shigar da ƙara kotu, to a bar dai wannan magana ta kai kotu, to a kotu ne za a tsaya a yi bincike na gaskiya domin kuma a gano tsakanin waɗannan mutane guda biyu shin wane ne mai gaskiya da mai ƙara da kuma wanda ake ƙara, domin dai shi Shek Murtala Asada Sokoto ya daɗe yana mai da martani akan Matawalle cewa lalle yana taimakon su Bello Turji, shi kuma Matawalle ya sa musanta wannan magana, inda yake cewa yana yi ne domin ya ɓata masa suna. Kuma shi Matawalle ya ce lalle shi Shek Murtala Asada Sokoto wasu 'yan siyasa ne suke ziga shi domin ya zo ya yi mishi bita da kulli, wanda ko da can gaba idan yana buƙatar ya ƙara fitowa takarar gwamna ko kuma a'a ya ƙara fitowa shugaban ƙasa ko wani mukami a gwamnati, to kaga idan ana zarge shi da cin amanar ƙasa kaga babu yadda za a ba shi dama. Abinda Matawalle ya ce kenan, duk da dai jiya an yi hira da shi inda ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lallai wannan kalamai da ake zarginsa da shi toho ba zai bar magana ta tafi haka ba, wannan karin dole zai je kai kotu, idan kuma kotu ta yi bincike ta tabbatar mai cewa bai da laifi, to shi fa wancan malamin addini Shek Murtala Asada da yake ta kokarin kullum ya bata mashi suna, to lalle fa take yanke jami'an tsaro za su yi gaba da shi kuma a ji a ci gaba da gudanar da bincike a kansa, wanda kuma lalle idan aka kama shi da laifin bata suna to lalle dole zai biya wasu biliyoyin kuɗi, wanda kuma idan bai biya wannan kuɗi ba to za a canza wannan kuɗi daga kuɗi, za a canza wannan magana daga kuɗi, inda za a mai da ita shekaru, a ƙarshe a ɗaure wannan malamin addini na dindindin a manta da shi a gidan yari, shi kuma zai ci gaba da harkokinsa kamar yadda ya faɗa kenan. To idan kuma maganar Shek Murtala Asada ta tabbata to shi kenan kaga shi kuma Matawalle yanzu dole a sauke shi daga wannan mukami nashi, sannan kuma a je a hukunta shi daidai da laifin da ake zargin ya aikata. Sai dai irin wannan zarge-zarge da Shek Murtala Asada Sokoto yake mai 'yan siyasa lalle kowa san ba bakon abu ne ba, lalle ya daɗe yana yin sa, to amma kuma 'yan siyasan sun yi shiru sun kyale shi, wanda wasu mutane da dama suke cewa tun da kaga 'yan siyasa nan har an fito ana zargin su sun yi shiru ba su ɗauki wani matakin komai ba akan wannan malamin addini Shek Murtala Asada Sokoto, to lalle su ba su da gaskiya, domin ana ganin da dama idan talakawa ne wanda ba su kai Shek Murtala Asada Sokoto ƙarfin gwiwa ba, za ka ga da sun zo sun faɗi magana ƙarama wacce ko rabin wannan bate ba sai ka ga take yanke DSS sun zo mota an kama su an kai su an tsare su ba tare da wani dalilin komai ba. To amma shi kuma Shek Murtala Asada Sokoto ya daɗe yana ƙalubalantar 'yan siyasan nan, amma ko da wasa ba taɓa kama shi aka je aka tsare shi ba, sai dai da yake shi ma Shek Murtala Asada ya ce ana turo ɗan bindiga Bello Turji, inda ko da wani lokaci yake fitowa a kafafen sada zumunta yana mishi barazana cewa lallai wata rana in ya kashe Murtala Asada sai ya kashe shi, inda Shek Murtala Asada ya ce lallai Bello Turji shi ma ba yin kansa ne ba, turo shi ne ake ya mishi barazana. Ya ce kuma duk masu turo Bello Turji ya mishi barazana ya riga ya san su, inda ya ce lalle Bello Turji ba zai kama shi kashe shi ba, amma ana so a haka ne a nuna ma duniya cewa lalle Bello Turji ne ke neman sa, to daga nan sai a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro inda za a kama shi a harbe shi. To sai da Shek Murtala Asada irin abubuwan da yake lalle abubuwa ne wanda dole suke ba mutane tsoro, wanda wani abu ma sai ka rasa ake Shek Murtala Asada yana sani, sai kuma kaga ya zo ya sanar da shi tunda ya ce lalle ba so ɗaya ba so biyu ba ana so haɗa baki da jami'an tsaro a kashe shi, amma kuma Allah yana kare shi. To lalle Shek Murtala Asada kowa ya san cewa irin tunan sirrin da yake ma gwamnatin Sokoto da kuma gwamnatin Najeriya ga baki ɗaya in ba dan kare Allah ba tare da an harbe shi, domin a kwanakin ma idan ba ku manta ba akwai manyan malaman suna irin waɗannan masu faɗan gaskiya wanda sanadiyar haka aka harbe su, wanda kuma yanzu kwata-kwata za ka ga ko ɗin su ma ba a ji a bayan ƙasa, tuni an kashe su an manta ba da babin su, sai dai karatuttukan su wanda ake ta saurara a yanzu, tunda akwai malaman suna guda uku wanda da masu faɗan gaskiya ne, wanda sanadiyar haka su uku duka aka kashe su, wanda kuma gaba ɗayan su ƴan ahali suna ne, kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san da wa'annan malama, kuma har yanzu ana fitowa ana yin magana kan su. To shi kan Shek Murtala Asada jama'a da dama suna ba shawara cewa lalle wanda ya haƙura duk da ya riga ya san gaskiya, shi kuma Shek Murtala Asada ya nuna cewa lalle babu yadda za a yi lalle da
ran shi da rayuwar shi ya hakura yana gani ana cutar da al'umma saboda gudun kai rasa rayuwarsa a ce ba zai fito ya faɗi gaskiya ba inda yake hakan lalle ba abu ne mai yiwuwa ba idan aka ce za a ga gaskiya ai shiru to lalle su wayannan azalimai kullun za su ci gaba da zaluntar da al'umma kenan amma idan sun san cewa lalle sun yi abin da ba daidai ne ba za a fito a tona asirin su to dole wasu za su kiyaye kuma shi kanshi yanzu wannan ministan tsaro da ake ganin ya kai wannan ƙara kotu to ana ganin lalle ya tona asirin kansa da kansa ne tunda ko ita wannan wayan yanzu da yasa yaron sa ya je kira wancan domin a samu a kashe wannan magana kuma ya fito ya kare ta kansa ita kanta yanzu kaga ba karamin ƙara tona asiri ne ba kuma tana daga cikin abinda Murtala Asada zai dauka ya je kotu ƙara gabatar da shaida duk da dai yanzu shi Musa Kamara yanzu ba san halin da ake ciki ba shin ko wancan ta idan aka yi mishi yanzu zai amince da shi ko ba zai amince da shi ba tunda dai yanzu asiri ya riga tono inda ma sai asiri bai tono bane kaga Musa Kamara zai iya fitowa idan ya kalaman sai ce duk wacce abubuwan da yi ƙarya ne akan mutuwalle to amma kuma ina ganin wani hikima da aka shirya Musa Kamara idan ya kuskura ya fito bidiyo ya ce a janye wancan magana kuma a ƙarshe shi ma mutuwalle zai yi amfani da wannan ƙarfin dama inda zai sa shi ma ce jami'an tsaro su yi gaba da shi tunda shi ma ya fito ya bata mishi suna ne ba tare da wanda ba to kaga dan haka ne dole shi kanshi Musa Kamara wa kiyaye fitowa janye waɗancan kalamai wanda ya shiru da bakin shi ne fi idan ba zai je kotu ba to lalle kai fito janye wancan kalamai don ba san irin shirin da aka yi mishi ba wanda kuma san cewa a yanzu aka magana shi tana gaban kotu idan ya kuskure yanzu kuma a ƙara mai da shi kotu da wata magana to lalle wulakanci za a mai fa Allah ne kadai ya san iyaka dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zan kawo tasha tamu ka danna mana alamar subscribe ka danna mana alamar kararrawa ka share din bidiyon nan kai lakin muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla Musa Kamara ba yayi bidiyo ba yace zai je kotu ya bada shaida akan malam Murtala Asada to abin mamaki wallahi yau sai dan ministan tsaro ya sa abi dan mai Musa Kamarawa yanzu kai da kai hito kai hira da DCL Hausa kace duk wanda ka challenge din kai ka kotu to in kana da gaskiya ni haka da dan Musa Kamarawa ko san wanda ya sa Dr. Suleiman Shinkahi ɗaya daga cikin masu magana da yawu ne in ba ku mance ba waɗannan mutane guda biyu da yake turawa suna wa malam Murtala Asada martani to shi ya tura ya kira Musa Kamarawa yayi magana da shi ni haka so a yi ma an ce a yi ma duk abin da haka so ya kamata ku lura Musa Kamarawa sadda an kama shi da kaya da motoci da kuɗi kusa abin mamaki su waɗannan jami'an tsaron yaren ƙaramin ministan tsaro don yanzu babu lokaci duk zan ambaci sunayensu wallahi duk su sun ka kwashe duk abin da an ka kama Musa Kamarawa da shi. Hello Musa. Baba ina ne? Hello ya gida. Alhamdulillah baba ya gida hakuri. Hello ya yara. Baba mun gode Allah. Abin da yasa ni kira ka. To baba. Mu yi magana mun kai ƙarshe. Ta. An ba ni dama da ni da Yazid. Ta. Mu tabbatar da mun ciro ma kayanka. Ta. Shi sannan duk wanda za mu ciro kayan nan dole sai ka kira barista ni na kira shi na ce za ka kira shi in ka kira shi ya duka. Ta. Dole mu sa da shi. Ta. Amma dai an ba mu dama kuma an yi magana. Kuma za mu je mu ɗauko maka kayanka. Ta. An san maka kayanka shi barista shi ne zai yi maka komi. Yanzu na kira shi na gaya mishi. Abin da an ka yi sannan kwamiti ne an ka sa na mutum uku ni da Yazid da shi. Ni da Yazid kawai sai na ce to sai an jawo da shi. Don ko ni da Yazid muna ansa su amma shi da shi an lawyer ka to dole sai an jawo da shi. Ka gani ko? Na fahimta. Gimba ɗazu muka yi magana da shi ya zo gida na jiya bai same ni ba. Na neme shi. Zai zo yau bayan la'asar. So za mu yi magana da shi ma amma ba magana ta bace amfani magana oga ce shi zai yi da shi ita ce babba amfani. Saboda kes din nan ba a kai kes din nan ba wani kes da an ka kai. Wallahi sun matallahi akwai kes kotu. Wallahi akwai kes kotu. Shi ajiya ya sani. Hello? Kira na ne an kai na yi rejecting. Wallahi tallahi akwai kes kotu. 21 ka charges ne an ka kai ko? An kai caji. To ai kuma an zauna kotu. To ai ajiya cajin. Hello? Hello? Nice baba a jaye cajin. Za a jaye cajin. To ni kuma na kama kaina. Su waɗanda sun ka kai shi su za su jaye shi. To su jaye. FIR din za a yi withdrawing. To ayi.
zan yi magana da rijistara in an jaye mu rijistara na san ta jaye ni kuma na maka alƙawari ba za ka ji kunya ba. Assalamu alaikum baba. Musa. Na'am. Musa. Na'am baba. Hello? Hello baba, ina ji. Kana ji na? Ina ji baba. Wallahi yanzu nan da ministan muke chatting yanzu again. To baba. Ka gane ko? Duk charges ɗinka. Ya ce ya rantsi da Allah da Annabi duk za a cire su. To a cire baba. Sannan duk wani abu naka wanda a haƙƙinka. Haka ne. Wallahi tallahi billahi za a baka. To. Kuma ya ce ya bani umarni in taho tare da kai. A'a baba wallahi ba sai na zo ka isa wallahi ni. Bari ka ji. Har kana ganin wani abu. Ka gane ko? Wallahi baba ka isa ba sai na gane ba sai na gan shi ba. Amma shi abun da ya ce ka je ka yi debunking wannan abu. Wallahi baba sai an ban kayana. Wallahi baba sai an ban kayana. Wallahi zan yi sai an ban kayana. A'a. Wallahi baba sai an ban. Na yadda. Ai wallahi baba in ba kai bane duk duniya babu wanda naka iya saurare ga maganar Mutawalli. Wallahi in ba kai bane ban. Wallahi baba zuciyata ta riga ta kai karshe. To shikenan. A ban kayana zan yi. To ba kai ba saurara ka ji. Mutawalli in ya cutar da kai ni ma zan cutar da kai kenan. A'a baba a ban kayana dai a dai ban kayana ka kyale shi kawai a ban kayana. In kyale ka? A kyale shi nace kawai a ban ka an so kayan in an kai zan yi. Babu da zan yi betray ɗinka kana mai. A'a ba za ka ba mu wannan condition ba Musa. To baba. Na ce maka za a yi maka. Za a yi maka wallahi za a yi maka. A'a. Ba a bani kaya. Na rantsi da Allah Mutawalli bai sai kai wannan abu bai ce ba zai ba. Na rantsi da daraja Allah in ba a ji maka duniyar ka ba. Allah ya tsine ma albarka. Billahi la wallahi baba duk inda mara amana ka kaiwa ban yadda da maganar Mutawalli. Wallahi baba sai an ban kayana. Magana Mutawalli shi yayi maka magana ko ni maka.